Da farko dai sunana Bansuro da babbar riga kamar yadda kuka sani. Wallahi ni dinnan daman tun da dadewa can ba ruwana da Allah. Na fi shekara 7 a cikin wannan halin. Na riga da na yi nisa wajen kunkuɗa muku guba. Kuma wallahi ni dinnan babban ɗan damfara ne. Kuma tun asali muwarna ne. Amma kuma na yi ta ɓoye wa mutane nake ta cin kwangila ta ina gina kaina. Kuma fa wallahi wannan ƙungiya ta izala ce ta ɗauki nauyina. Ku tuna wata rana na zo nan na ce yawon bakin budurwa. Wai yana ƙara ƙarfin hadda. Kun manta? Man Sagir ya riƙe shi ba zai manta ba. Amma kuma wai duk da haka kuka yi min kuwa. Wannan baka-bakatantan ku daga ji kun san kwangila ce. To don haka ina jan hankulan ku guje wa wannan. Domin ko duk wanda ya je ya haike wa 'yan mutane babu ruwana wallahi shi da mazinaci ɗaya suke. Amma kuma kuna da damar yi min Allah isa. Amma kuma na roƙe ku duk wannan fajirancin da na sa wasu suka yi ta tsallaka layi. Ba fa laifina ba ne, laifin uban dabanmu ne. Domin shi ya karɓo kwangilar ya bani. To wai haka ma ƙaramar kwangilar na karɓa. Ban karɓi wacce take cin zarafin iyayen ma'aiki ba. Saboda a lokacin an yanyi da ni. Sai kuma na ce musu ni ku bar ni da iya wannan. Domin gaskiya wannan kafircin bai zama lallai ni ɗinan iya shi ba. Gara su bar ni da iya wannan in samu ɗan abincin da zai riƙe ni ko ɗan kaɗan ne. To amma fa daga yau na ci alwashi sai na shiga na fita na yi musu rugu-rugu na tona asirin wallahi.